Allah wadaran shugaban da tururuwa ta fi shi kishin mutanensa. Ita wannan da ta hango barazanar sai ta yi sauri ta ce ma jama'ar ta a watsi, kowa ya ɓuya, kowa ya fake saboda kar wannan barazanar ta zo ta afka mishi. To a yau idan ka ga mai mulki yana kunduma ashar, yana kunduma ashar ne matalaka. Gwamna bai zagin gwamna. In kaga gwamna yana ashar to yana zagin wadda aka bashi kiwo ne. Jama'a muna fahimta? Annabi yace wal imamu ra'in wa huwa mas'ulun an ra'iyatihi. Shugaba mai kiwo ne, sannan za a mishi tambaya a ranar alkiyama akan kiwon da aka bashi. Malam Muhammad Hassan yace kiwo yana da waɗansu rukunai guda biyu manya-manya. Abu na farko, duk abin da aka ce an baka kiwon shi to ka yi ƙoƙari kar wannan abin da kake kiwon ya je ya cutar da bayin Allah. Jama'a mun fahimta? Wannan yasa mai shanu yake bin shanunsa, wannan yasa mai tumaki aka tilasta mishi ya bi bayan tumakinsa, saboda kar ka bar abin da kake kiwo su cutar da makwabcinka, kar ka bar abin da kake kiwo su cutar da al'ummanka. Yace rukuni na biyu shine kuma wajibi ne a kanka, abin da kake kiwon nan shi kuma ka tsare mishi kar wani abu ya cutar da shi. Wannan shine kiwo. Jama'a mun fahimta? Abin da kake kiwo ka yi ƙoƙari ka tsare shi daga cutar da waninka, kuma ka tsare shi daga waninka ya cutar da shi. To wannan shine kiwo. Kar ka bari ya cutu ta hanyar yunwa, kar ka bari ya cutu ta hanyar kishi. Abin da kake kiwo ka kula mishi da lafiyansa. Abin da kake kiwo idan tinkiya ne ka ba ta kariya daga kyarkeci, ka ba ta kariya daga kura kar ta kama ta. Malam Muhammad Hassan ya ce Allah wadaran mai kiwon da kuma shi ne kuran abin kiwonsa. Haka ne ko? Yau masu kiwon su ne kuran da suke kama abin kiwonsu. Idan ka gan shi da motar abin kiwonsa ne. Idan ka gan shi da gidan na abin kiwonsa ne. In 'ya'yansa sun tafi makaranta waje, na abin kiwonsa ya ɗauka yake kiwatan kansa da shi. Yace Allah wadaran mai kiwon da shi ne kuma mafaraucin abin kiwonsa. Wai ana raka dabbobi jeji ne da mai kiwo saboda kar wani abu ya far musu, yake far musu. Kaga kiwo ba a kiyaye kiwo ba. Allah ya sa mu dace. Qalat tace ya ayyuhan namlu, ya ku jama'ar tururuwa, udkhulu masakinakum, ku wuce ku shige cikin gidajenku. La yahtimannakum Sulaiman wa junuduhu, kar Sulaiman da rundunoninsa su zo su tattake ku, su kakkarya ku, su karkashe ku. Wa hum la yashurun, su kuma ba su san ma sun taka ku sun kashe ku ba. Allah yace fatabassama dahikan min qawliha. Annabi Sulaiman sai yayi murmushi hade da dariya da yaji maganan wannan tururuwa. Wa qala rabbi, sai yace ya Allah auzi'ini an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya. Yace ya Allah ka mini ilhama, Allah na yi maka godiya akan waɗannan ni'imomi da ka ni'imtar da su a kaina, wa ala walidayya da ni'imomin da ka ni'imtar da su akan iyayena. Muna jin Annabi Sulaiman da ya ji maganar tururuwa sai yace ya Allah, Allah na gode Allah. Allah ka mini ilhamar kalmomi, Allah ka mini ilhama na yabo da kirari da zan maka godiya akan wannan ni'ima da ka ni'imtar da ita a kaina Allah. Jama'a mun fahimta? Idan aka ce wani masinjan ka ne a ofis, ni'ima ce ko ba ni'ima ba ce? Idan da Allah ya ga dama da kai ne masinjan, ko ba zai yiwu ba? Idan Allah ya ni'imtar da kai ni'ima, ka yi godiya ma Allah, kar ka yi amfani da ni'ima kuma ka cutar da bayin Allah. Jama'a mun fahimta? Wani zai iya ɗaukar mai wanke-wanke a gidansa, abinda zai biya ta in ya gama ƙoƙari ya ba ta 1,500 a wata, mai wanke-wanke. Sai ka samu an yi wata 3 ba a biya ta ba, amma ƴaƴansa ba a fasa biya musu kuɗin makaranta ba, ƴaƴansa ba a fasa kai su makaranta a mota ba. Yalla ɓoi, inda Allah ya ga dama mai wanke-wanken nan da uwarka ce, zai yi ko ba zai yi ba? Zai yi. Ni'ima kawai Allah ya maka. Ni'ima Allah ya maka. Akan dabbobi Allah ya ce mu yi mishi godiya. Hore mana su yayi. Alhamdulillahi alladhi sakhkhara lana hadha wa ma kunna lahu muqrinin.
الذي سخر لنا هذا وما كنا له مقرنين. الله يكفي إذا كاو باين جاكي كذونا، إذا كاو باين دوكي كذونا، إذا كاو باين راقمي كذونا، ko ka shiga mota ka zauna ko ka hau mashin ka zauna ko kan keke ka zauna Allah ya ce ka ce alhamdulillahi allazi sakhkhara lana hadha dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah da ya hore mana wannan abin hawan wa ma kunna lahu muqrinin in ba dun sorewar Allah ba da ba za mu iya sarrafa shi ba kai idan ka je ka kalli idon bujumi in ba dun horewan Allah ba kai ka san yafi karfin ka yanka shi haka ne ko ba ka ba wallahi haka ne idan da Allah ba hore su yayi ba shanun da ake yankawa a cikin garin nan suka ce za su yi zanga-zanga akwai wadda ya isa je ofis babu horewa ne na Allah Allah ya ce to idan kaga kana sarrafa doki idan kaga kana sarrafa raƙumi idan kaga kana sarrafa mota Allah ya ce kayi godiya ma Allah Allah ya ce ni nake sarrafa maka wannan abun jama'a haka ne ko ba haka ba haka ne sha'ani ne na Allah to bare mutum dan uwanka kar ka yadda ka cuci matarka Allah sai ya sa maka kuwa a matsayinka na namiji ita kuma sai ya sa mata rauni idan ka shigo gida kana fada ka hauta da fadace sai ta koma daki sai ta kuka inda ita ma Allah ya sa mata kuwa da wannan zazzare idon da kake yi zaman auren zai yiwu to kar ka yi amfani da kai ne namiji ka je ka dinga dukanta ko kana zagin iyayenta ko kana walakanta ta a baiwa ne na Allah inda Allah ya ga dama da kai ne matan ko ba zai yiwu bane karka yadda Allah ya maka wata ni'ima ka yi amfani da ni'imar ka cutar da wani karka yadda duk abin da Allah ya maka na ni'ima godiya da ka yi wa Allah karka yadda ka yi amfani da ni'ima ko baiwa ka cutar da wani da wannan ni'ima da Allah ya maka to za ta zama maka nadama a ranar alkiyama Allah ya samu dace Allah ya ce fatabassama dahikan min qawliha annabi Suleiman sai yayi murmushi hade da dariya daga maganan wannan tururuwan wa qala rabbi yace ya Allah auzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya Allah ka mini ilhama nayi godiya ma ni'imomin da ka ni'imtar da su a kaina wa ala walidayya da ni'imomin da ka ni'imtar da su akan mahaifana wa an a'mala salihan tardahu Allah ka mini muwafaka nayi aiki na kwarai wadda ka yadda da shi Allah wa adkilni bi rahmatika fi ibadika salihin sannan Allah ka shigar da ni da rahamarka a cikin bayinka salihai a ranar alkiyama jama'a mun ji magana annabi Sulaiman to sai Allah ya ce فتفقد الطير فقال ما لي لا أرى الهدهد أم كان من الغائبين وتفقد الطير فقال ما لي لا أرى الهدهد أم كان من الغائبين لأعذبنه عذابا شديدا أو لأذبحنه أو ليأتيني بسلطان مبين الله يكفي وتفقد الطير النبي سليمان سيبين تكي بنغرن تsuntsaye wannan karon kuma an je bincike ta janibin tsuntsaye domin alhuda-huda minista ne a cikin gwamnatin annabi Suleiman injiniya ne shi yake kula da ma'adinan ƙasa idan akwai fetur a gu alhuda-huda ke nunawa in akwai ruwa a gu alhuda-huda ke nunawa idan akwai gwal a gu alhuda-huda ke nunawa to annabi Suleiman yana bin office ma'aikata yana binciken ma'aikatansa ka je ka duba abinda Malam Abubakar Mahmud Gumi ya ce wannan ne kadai tsarin shugabanci da yake yin albarka idan aka baka amana kar don ka ɗauki waɗansu ka wakilta su sannan ka bar su je su yi ta yin abin da suke so a ma'aikatansu dole kuma ka sa ido abinda Allah ya baka amana kai kuma ka wakilta wani akai abun na tafiya idan bayi tafiya ka sauke shi jama'a mun fahimta domin zai rataya maka jaka da tsaba ne a ranar alkiyama wallahi kana jin Allah zai barka ne an baka amanar al'umma an baka amanar dukiyar al'umma kai kuma ka ɗauko wani a matsayin komishina ko wani wakili ka bashi sai ya je ya lalata abin in an je kiyama Allah sai ya ce tafi abunka bari mu kama komishina kun gane magana
wai kamar mu ne yanzu a masallacin nan mu yi karo sai mu haɗa kuɗin mu sai mu ɗauki ajiya mu ba wa arramma sai ya ce to Alhaji ku zo ku taya ni sai a zo a yi ta kashe kuɗin sai arramma ya ce to ni ina ruwa na ai kuɗin jama'a ne ku za a je a kawo mu yanzu sai mu bar arramma kai da muka tara kuɗin mu muka baka don ka ba mu wani ya ci shikenan mu sai mu rabu da kai. Yana da kyau a musulunci duk wanda zai tsaya takara ko na kansila ne sai ya ja kwasa-kwasai akan yadda ake gudanar da bayin Allah, sai ya ja samu course akan amana, sai ya samu course akan dukkan irin waɗannan ababa da yadda Allah ya ɗora nauye-nauye a kansa. Haka ne Allah ya ce wata fakka da tsaira, annabi Suleiman sai ya binciki bangaren tsuntsaye ya ga wadda ya zo aiki ya ga wadda bai zo aiki ba, domin a wannan lokaci yana so ya gana da alhuda-huda. Fakada sai ya ce maliya la'aral hudu-huda, ya ce ya banga alhuda-huda a ofis ba, am kana min alga'ibin, ko dai ya yi kilawai ne yau bai zo ofis ba. Annabi Suleiman ya binciki bangaren tsuntsaye sai ya ga bai ga alhuda-huda a wajen aiki ba. fakara sai yace maliya la ara alhuda ya banga alhuda ba am kana min alga'ibin, ko dai alhuda ya jaye jiki ne ya tafi wajen wata bukatarsa ya bar bakin aikin gwamnati. la u'adhibannahu azaban shadida, yace wallahi zan azabtar da alhuda azabtarwa mai tsanani, aula azbahannahu, ko kuma na yanka shi kowa ya huta. kun ji wadda ya ci amanar gwamnati abin da ake mishi gashi nan da Qur'ani ya gani. Ba a samu alhuda a office bane. Annabi Sulaiman ya ce la u'adhibannahu azaban shadida, zan azabtar da alhuda azaba mai tsanani, aula azbahannahu, ko na yanka shi, wai domin kin zuwa aiki cin amanar al'umma. Wannan lokacin da ka tafi din lokacin al'umma ne, ba lokacin ka bane ba, lokaci ne na al'umma. Ina annabi Sulaiman yana nan yanzu ya ga yadda ake aikin gwamnati, wallahi ina yana nan ya ga aikin gwamnati. To idan wanda bai zo ofis ba aka ce la u'adhibannahu azaban shadida, to yanzu zaka samu yaro ma yana da albashi a goye idan ubansa wani ne a gwamnati. Haka ne ko ba ka ba? Zaka samu a kudin local government akwai dan primary wai shi ma na da albashi, ma'aikaci ne, dan goye shi ma yana da albashi. Haka ne ko ba ka ba? Ka san SA ko PA har wa jarirai ana bawa. Jarirai wai ana ba su SA. Oh Allahu akbar, kamar ba za a yi tashin duniya ba, kamar ba za a yi tashin duniya ba. Allah ya samu dace. Annabi Sulaiman ya ce la u'adhibannahu azaban shadida, zan azabtar da alhuda azaba mai tsanani, aw la azbahannahu, ko kuma na yanka alhuda kowa ya huta, aw la ya'tiyanni bi sultanin mubin, ko kuma alhuda ya zo mun da dalili mai karfi akan me yasa bai zo aiki ba. Jama'a mun fahimta? Wannan kuma ita ce karantaswar musulunci. Duk laifin da mutum yayi, duk girman laifin, ka'ida sai an bashi dama yayi magana. Jama'a mun gane? Duk laifin da mutum yayi a musulunci, wannan ita ce karantaswar musulunci. To kafin a hukunta shi kuma sai an bashi dama a ce abu kaza me yasa baka yi ba, ko abu kaza me yasa kai, sai ya kare kansa. Idan ya kawo dalili mai karfi ya sha, in bai kawo dalili ba to sai a mishi hukunci. Yan uwa mun fahimta? Amma dai duk abin da mutum yayi, wannan shine karantaswa ta musulunci, dole sai an bashi dama ya kare kansa, sai in ya gagara kansa, ya gagara kare kansa. Jama'a muna fahimta? Kar ka dinga hukunta mutane da ka, kar ka dinga hukunta mutane da zato, kar ka dinga hukunta mutane da jifa a cikin duhu, ka hararo wani abu kuma ka hukunta abin akan haka. A'a, duk wanda yayi ba daidai ba sai an bashi dama, an ce me yasa kai. Yanzu alhuda bai zo bakin aiki bane, ko ya zo bakin aiki ya tafi ba akan ka'ida ba. Annabi Sulaiman ya ce zan azabtar da shi azaba mai tsanani, ko na yanka alhuda aw la ya'tiyanni bi sultanin mubin, ko kuma ya zo da hujja mai karfi. In ya zo da hujja mai karfi yayi ko bai ba? Ka kewaya ofishinsa sai aka samu bai zo ba, to sai a jira shi
wani me yasa yau baka zo aiki akan lokaci ba, sai ya ce mun tashi ne matata da ƴaƴana suna amai da gudawa. Ya kawo dalili ko bai kawo ba? To sai ya shiga ofis ya zauna abinsa. Haka ake a musulunci. Jama'a mun fahimta? Annabi Dawud alaihi salatu wassalam, annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, kirarin da yake ma annabi Dawud yakan ce mishi a'budul bashar, mafi bautan mutane. Idan mutum duniya ya zo in dai bautan Allah yayi, annabi ya ce annabi Dawud ogansa ne. Idan mutum a sararin duniya in dai wai bautan Allah yayi, annabi Muhammadu ya ce annabi Dawud mai gidanka ne a bauta ma Allah. Manzon Allah, idan mutum zai yi qiyamul laili, wani irin qiyamul laili ne tafi tsada a wajen Allah? Annabi ya ce irin qiyamul lailin annabi Dauda. Manzon Allah, azumi, wani azumi ne ya fi soyuwa a wajen Allah? Annabi ya ce irin azumin annabi Dauda. Manzon Allah, sana'a, in mutum zai yi sana'a da zai ci abinci, ayyul kasbi atyabu inda Allahi, wace sana'a ce tafi tsarki a gun Allah? Annabi ya ce amalur rajuli biyadihi, sana'ar hannu. Fa inna nabiyallahi Dawud kana ya'kulu min amali yadihi, yace irin sana'ar annabi Dauda. Wato duk abu a musulunci in za a yi magana to da ka samu in abun special abu ne sai a ce maka irin na annabi Dauda ne. To amma tuntube da annabi Dauda ya taba samu a rayuwarsa, a lokacin yana mulki, waɗansu mutane guda biyu suka kawo ƙara wajen annabi Dauda. Yana cikin gida suka shigo gidansa, suka ce mun kawo ƙara ne annabi Dauda, ni da ɗan uwana wannan mun samu saɓani ne a tsakaninmu. Har ma kuna karanta mu. وهل أتاك نبأ المحراب إذ دخلوا على داود ففزع منهم قالوا لا تخف خصمان بغى بعضنا على بعض فاحكم بيننا بالحق ولا تشطط واهدنا إلى سواء الصراط. Allah ya ce da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, wa hal ataka naba'ul qasmi id tasawwarul mihrab. Allah ya ce labarin waɗansu da suka yi kusuma ya zo maka lokacin da suka haura katangar gidan annabi Dauda, suka shiga suka same shi. Fafazi aminhu, lokacin da annabi Dauda ya gansu sai ya razana, domin ya kude kofar gidansa, sai rasa to mutanen nan ta ina suka shigo. Qalu la takab, sai suka ce karka razana, karka ji tsoro, kasmani, mu biyun nan kusuma ce ta shiga tsakaninmu. Baga ba'duna ala ba'din, ay zalama ba'duna ala ba'din, sashi ne yayi yunkurin ya cuci sashi. Fahakum bainana bil haqqi, kai annabi Dauda mun zo ne kai hukunci tsakaninmu da gaskiya, wala tushdid, kar kai zalunci, wahadina ila sawa'is sirat, ka nusar da mu zuwa ga tsakiyar hanya, ma'ana nuna mana hukuncin Allah mu bi. Kun ji karansu? To sai ɗaya fara bayani. Inna hadha akhi lahu 99 na'jatan wa liya na'jatun wahidatun faqala akfilniha wa 'azzani fil khitab. قال لقد ظلمك بسؤال نعجتك إلى نعاجه وإن كثيرا من الخلقاء ليبغي بعضهم على بعض إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وقليل ما هم. وظن داود أنما فتناه فاستغفر ربه وكر راكعا وأناب. ɗaya daga cikinsu sai ya fara magana ya ce ma annabi Dauda, inna hadha aki, ya ce kaga wannan dan uwana ne, lahu 99 na'ajatan, yana da tumaki guda 99, waliya na'ajatun wahidatun, ni kuma ina da tinkiya kwaya ɗaya. Faqala, sai ya dinga ce mini akfilniha ai a'afiniha, ya ce mun fir sai na bashi tinkiya ta kwaya ɗaya ya cika akan nashi 99 su zama cikakken garki. Wa azzani fil kitab, sannan ya matsa mini lamba, ya takura ni, lalle sai na bashi. Sai na ce yin hakan ba adalci bane, amma mu je wajen annabin Allah yayi hukunci idan hakan ya dace. Yan uwa kun ji? Annabi Dauda yana jin wannan statement sai ya ce laqad zalamaka
bisu'ali na'ajatika ila ni'ajihi annabi dauda sai ya ce hakika ya zalunce ka ta hanyar da ya roƙe ka tinkiyarka ka bashi ya hada da tumakinsa annabi dauda ya ce amma ka yi hakuri wa inna kasiran min alkulata'i dama da yawa daga cikin waɗanda ake hulɗa da su a rayuwa la yabgi ba'dhum ala ba'dhin sashi yakan yi yunkurin ya cuci sashi illal ladina amanu wa amilus salihati waɗanda ba su cutan ƴan uwansu a gun mu'amala sai waɗanda suka yi imani kuma suka aikata ayyukan ƙwarai wa qalilum mahum annabi dauda ya ce waɗannan mutanen kuma ƴan kaɗan ne kun ji shari'a da annabi dauda bai bar ɗaya yayi magana ba sai yace laqad zalamaka bi su'alin na ajjatika ila ni ajiyi yace hakika ya zalunce ka ta hanyar da ya tambaye ka tinkiyarka don ya hada da tumakinsa lokacin da waɗannan mutane suka tashi suka fita annabi dauda ya je zai bude musu kofa sai ya neme su ya rasa sai ya gane mala'iku ne Allah ya ce wa zanna Dawudu annama fatannahu ai wa aikana Dawudu annama fatannahu Allah ya ce annabi Dauda sai ya tabbatar ya samu yaqini abinda ya faru nan jarraban sa muka yi jama'a mun gane da ya nemi mutane ya rasa to annabin Allah ne yana da littafi sukutum da guda da ya ga yadda al'amarin ya kasance Allah ya ce wa zanna Dawudu anna ma fatannahu annabi Dauda sai ya haƙƙaƙe ya samu yaƙinin cewa mun jarrabe shi ne fastaghfara rabbahu sai ya nemi gafaran ubangijin shi wa kharra raki'an wa anab sai ya gurfana yana mai komawa zuwa ga Allah Allah yake fa gafarna lahu zalik fa ghafarna lahu zalik wa inna lahu indana la zulfa wa husna ma'ab Allah yace fa gafarna lahu zalika sai muka gafarta ma annabi Dawud wannan abin da ya faru da shi din wa inna lahu indana la zulfa Allah yace annabi Dauda yana da matsayi na kusanci a wajen mu wa husna ma'ab kuma yana da kyakkyawar makoma ba an yafe mishi ba Allah sai ma annabi Dauda nasiha ya Dawud inna ja'alnaka khalifatan fil ard fahkum bayna an-nas bil haqq wa la tattabi'il hawa fayudillaka an sabilillah innal ladhina yudilluna an sabilillahi lahum 'adhabun shadidun لهم عذاب شديد بما نسوا يوم الحساب الله تيمشي يا داود الله تيمشي يا داود إنا جعلناك خليفة في الأرض الله يتي ناسا ياكني خليفة أباين كسا إنا جعلناك خليفة في الأرض فحكم بين الناس بالحق الله يتي من سن ياكني كزم خليفة أباين كسا كدينغ hukunci tsakanin mutane da adalci jama'a muna ji fakum bainan nasi bil haqqi kai hukunci tsakanin mutane da adalci wala tattabi'il hawa Allah yace karka bi son zuciya jama'a muna ji fayudillaka an sabilillahi in har kace zaka bi son zuciya zai ratsar da kai daga tafarkin Allah in dai zaka bi son zuciya to son zuciya zai zama maka bacin zuciya innal ladina yudilluna an sabilillahi lallai waɗanda suke kaucewa suke ratsewa daga tafarkin Allah lahum azabun shadidun bima nasu yawmal hisab suna da azaba mai tsanani saboda abinda suka yi watsi da shi na abinda zai faru da su a ranar da za a yi hisabi jama'a mun fahimta to ka duba mana wannan ɗaya yana zaune ɗaya yayi statement ba fa ɗayan ya ƙaryata maganan bane kawai saboda ba a saurari ɗaya ba Allah ya ce an yi kuskure har yama annabi da nasiya to ka tuna yawma yaqumun nasu li rabbil alamin ran da yarka ko kanwanka za ta zo maka da labarin mijinta haka kawai kafin ka saurare shi ku fara zagin sa a cikin gida za a gama lafiya hatta fitinar da take faruwa galibi a tsakanin malamai wallahi ɗalibai suke kunnata wannan zai je wani majalisi ya ɗauko labari ya zo ya gaya ma wannan shi kuma babu bincike babin diddigi shi kenan sai ya fara faɗa da wancan jama'a mun fahimta to idan dai mutum na nan aka mai da magana a kansa ba a ba shi dama ya yi magana ba Allah ya ce ba a yi daidai ba
to ka tuna wa labarin da aka ɗauko maka daga bakin kura aka zo aka gaya maka ka fara zagin wadda aka zo da labarinsa. Ƙanwarka ce, ‘yarka ce ta zo da labarin kishiyarta kawai daga gaya muku a cikin gida da uwarta da ubanta da yayunta sai kuka fara zagin kishiyar ba tare da kun tabbatar kun ji abin da ya faru tsakaninta da kishiyarta ba. Jama'a za a gama lafiya? Wannan shine karantarwar musulunci. Wanda yake so ya gama lafiya wallahi yadda yake yake. Kai jama'a, Iblis ba kun san shedan ba? Asalin shedan, original shedan. Shi shedan Allah ya gaya mishi da mala'iku domin na cikin tawagar mala'iku, shi ba mala'ika bane ba. Allah ya ce musu وإذ قال ربك للملائكة إني خالق بشرا من صلصال من حمأ مسنون فإذا سويته ونفخت فيه من روحي فقعوا له ساجدين فسجد الملائكة كلهم أجمعون إلا إبليس أبى أن يكون مع الساجدين قال يا إبليس ما لك ألا تكون مع الساجدين قال بشر خلقته من صلصال من حمأ مسنون قال فاخرج منها فإنك رجيم وإن عليك اللعنة إلى يوم الدين. الله يجزي آمين. yanzu yadda yake karatun Qur'ani nan wani kuma coach ne yanzu yana tun yana koyar da Qur'ani. Wani kuma coach ne. Yanzu aka karatun nan da muke wani yana tun yana koya ma yara kwallo. Allah ya samu dace. Allah ya shirya da al'ummar mu. Allah ya ce wa id qala rabbuka lil mala'ikati, Allah yace ka tina ma'ana ka ambata ma al'ummarka lokacin da Allah yace wa mala'iku inni khaliqun basharan min salsalin min hama'in masnun. Allah yace wa mala'iku zan halicci wani mutum daga wata busasshiyar bakar tabo inji Allah. Fa idza sawaituhu, idan na halicce shi na daidaita shi wa nafakhtu fihi min ruhi, na busa mishi rai daga wajena faqa'u lahu sajidin, to duk ku faɗi ku yi sujuda baki ɗayan ku. Kun ji abin da Allah ya ga musu? Lokacin da Allah ya halicci annabi Adamu ya busa mishi rai, fasajada almala'ikatu kulluhum ajma'un, dukkan mala'iku sai suka faɗi suka yi sujuda tare, illa iblis aba an yakuna ma'a sajidin, sai dai iblis Allah yake sai ya zamshi yaƙi ya zam tare da waɗanda suka yi sujuda. Dukkan mala'iku sun gurfana sun yi sujuda, sai ga iblis a tsaye. Jama'a kuna ji? Kala sai Allah ya ce mishi ya iblisu, kaji ma har da ya iblisu. Wai saboda a gaya maka a musulunci dole in mutum yayi ba daidai ba sai an tambaye shi. Duk wancan mutumin da aka kawo maka labarinsa da kake cewa ai ka san shi din, ka san halinsa zai yi, Allah ya fi shaidan sanin halin shaidan, ya fi kuma shaidan sanin dalilin da ya sa bai yi ba. To amma saboda a karantar da kai in mutum ya yi laifi sai an tambaye shi. Jama'a kuna ji? Ko Allah bai san shaidan ba ne? Ya san shi. Amma saboda kai a karantar da kai cewa duk wanda ya yi ba daidai ba dole sai an ba shi dama ya yi magana. Kala sai Allah ya ce ya iblisu, ya kai iblis, malaka Allah ta kuna ma'a sajidin, me ya hana ka baka zam tare da waɗanda suka yi sujuda ba? Kala sai ya ce ma Allah lam akun li asjuda li basharin khalaqatahu min salsalin min hama'in masnun. Yace ba za ta sabu bane kawai, ni dai ba zan kasance cikin waɗanda za su yi sujuda malaka ba. Yace ba dan yi ba, ba ya kawo dalilinsa ba, shikenan. Amma muhallu shahid an ba shi dama, an ba shi dama. Kala ya ma Allah lam akun li asjuda li basharin, bazan kasance ina mai sujuda ga wani mutum ba, khalaqatahu da ka halice shi min salsalin min hama'in masnun, daga busasshiyar bakar tabo. Yace bazan yi ba. Kala sai Allah ya ce mishi fakruj minha fa innaka rajim,
to ka fita daga cikin aljanna ta ka zama tsinanne, kaga dai an bashi dama ko ba a bashi ba. To wannan ita ce karantarwar musulunci yan uwa. Kar ka dinga daukan jita-jita kana jifan mutane, kar ka dinga daukan jita-jita kana hukunta mutane da shi. Idan matarka ta tafi anguwa ka ce ta dawo karfe 2, in ta dawo karfe 4 ka ba ta dama ka ce me yasa kika jima. Kar kafin ta dawo ka hukunta abin da zaka mata, a'a sai ta ce maka malam ayyau saura ka dan a sace ni, ta kawo dalili ko ba ta kawo ba? Ta kawo. Amma dai dole sai an ba ta dama ta yi magana, me yasa na ce ki dawo karfe 2 kika dawo karfe 4, sai ta yi respond. Idan ta kare kanta, saboda haka dole sai an ba da dama wa mutum, idan ya gagara kare kansa to nan kuma sai a hukunta shi da duk abin da za a hukunta shi. To annabi Suleiman sai ya ce la'u'adhibannahu azaban shadidan, wallahi zan azabtar da alhuda azaba mai tsanani, aw la'azbahannahu ko na yanka shi, aw la ya'tiyanni bi sultanin mubin, ko kuma ya zo mini da wata hujja bayyananna. Jama'a mun ji? To sai ga alhuda فمكث غير بعيد فقال أحطت بما لم تحط به وجئتك من سبأ بنبأ يقين. yan uwa mu kwana anan sai gobe mu zo mu dora. Gabar da zamu shigan bai kamata mu yanke ta daga nan zuwa minti 10 ba. Allah ya samu dace. Yanzu dai mun kwana akan jiran alhuda kenan ko, yanzu in Allah kai mu zamu ji alhuda ya iso fadar annabi. Allah ya samu dace, Allah ya albarkace mu. Subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Amin. Allah ya saka mana da sai. Amin. Ga tambayoyi nan ko yana cewa wai malam mun yi sallar jami'i an haɗa magariba da isha ke nan ya gobe mu cewa mun koma gida da kai da sallar isha sai yake to bayan na koma gida kuma sai ban samu na yi ba har gari ya waye, to ko da akwai yadda zan yi ne don wai baya so yake yi cewa bai samu yayi cikin dare ba har gari ya waye ko haka ne ko, kun bacci ne ya ɗauke shi ya makara bai samu yayi ba, zai iya biya da rana raka'a 12 in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda ka ya wadatar mishi duk wata sallah da mutum yake yi, idan yayi bacci bai yi ta ba ko kuma ya manta ta bai yi ta ba, annabi ya ce to duk lokacin da ya tuna ta yi ta kuma ta yiwu. Allah ya samu dace. Tambaya ta gaba. Wai menene hukuncin da cewa wai a bi faɗin malam amma kar a da aiki? Wannan hauka ne kawai. Mun gane ko? Ai malam abin da yake tambaya ba, wai me ma'anan cewa abi faɗin malam kar abi aikin malam. Mun gane ko? Wannan shirme ne da hauka. Ai malam duk inda ka same su malamai duk yadda suka lalace sun dan fi dama haka ne ko, ba ran da za a ce yan siyasa sun fi dama akan malamai, sai dai su malamai da yake kullum suna mu'amala da Qur'ani da hadisi, to duk lokacin da suka yi ba daidai ba sai nasu ya fito kololo, amma dai a hakan sun dan fi dama akan wanda ba su ba. To kaga ko da ka bi aikin wani su
Allah wadaran shugaban da tururuwa ta fi shi kishin mutanensa. Ita wannan da ta hango barazanar sai ta yi sauri ta ce ma jama'ar ta a watsi, kowa ya ɓuya, kowa ya fake, saboda kar wannan barazanar ta zo ta afka mishi. To a yau idan ka ga mai mulki yana kunduma ashar, yana kunduma ashar ne matalakan. Gwamna bai zagin gwamna, in kaga gwamna yana ashar to yana zagin wadda aka bashi kiwo ne. Jama'a muna fahimta? Annabi yace wal imamu ra'in wa huwa mas'ulun an ra'iyatihi, shugaba mai kiwo ne sannan za a mishi tambaya a ranar alkiyama akan kiwon da aka bashi. Malam Muhammad Hassan yace kiwo yana da waɗansu rukunai guda biyu manya-manya. Abu na farko, duk abin da aka ce an baka kiwon shi to ka yi ƙoƙari kar wannan abin da kake kiwon ya je ya cutar da bayin Allah. Jama'a mun fahimta? Wannan yasa mai shanu yake bin shanunsa. Wannan